ga kwarjini, halayen kwarai gunsa su kai sansani. Dukkan duniya shi ne da farin jini, gashi da juriya gun bayyana gaskiya. Ya na Khadija annabi angon Aisha, baban Fatima mutar mai gaskiya. Annabi Ara'uf Rahim ne mun sani, Allah
aljannar firdausi da tafkin kausara nan zai jefa ciki ga tafkin madara sakamakon biyayyar angon mariya ya na khadija annabi angon aisha baban fadima mutar mai gaskiya makiyan manzo ku jahannama ko hawiya kaji makomarsa cikin can ciki zai